ta uku izi goma ita ce dai Hauwa Habibu. Hauwa Habibu sai je Bisat da ita ta zo na uku a izini goma. Malama Hauwa Habibu ta samu Bisat Survey. Allah ya sa albarka cikin karatunki, Allah ya amfanar wanda ina akwai ɗan uwa Abdulaziz na University kara ba ta kace guda da Allah dauka mata hoto guda da Allah yawwa ai ya ka Ustaz Abdulaziz التكبير التكبير شيء الله أكبر على سكن الويل الله عبد العزيز da wannan sakamako da ya ba wannan ta uku har da wasu kuɗaɗe masu albarka Allah ya sa cikin mizani